bazo wuta zaki duka da karfinka na daura wai Allah dukan maman bika ubangidan kai ne Ibrahima aiki bakon rago sabawa jurewa kowa kaji bai saba ba kamar jiya ne shatan bojo ne na dan gwari zakin waka kowa ya gama waka ya gani kama dauke da wakar san turakin kagara cikin staff na jihar Neja Alhaji Ibrahim Balarabe Imam zaki da sabuwa ba gaba da gaba ba na ce ko ta baya sai an shari'a kai bazo wata zaki daga da karfinka na daura wai Allah dukan maman bika ubangidan kai ne Ibrahima kai ya ka huta biza ya dame ka ja muje zaki mai halin kirkiya ga uban da salimi nan madugun aiki mai fada da cikawa ubangida damuwa shi riko na dawa ne dole sai zaki bashin dare na gane dole sai kure sun haka sun binne babu ka haure ka fito ka tsaya gashi sun tsiriya madugun yaƙi ne masu dattako ja muje zaki ubangida damuwa Ibrahima baba mai gidan yaro ja muje gero ubangidan ƙaura farinka na gane ba kai na banza ba kowan matso inuwarka dole zai huta aje gida kai ne aje dawan kai ne da ka muje malam baba dan malam idan siyasa babba mai bada alkhairi dan siyasa babba mai rike al'umma dan siyasa babba mai ci da al'umma dan siyasa babba yake na malumma dan siyasa babba jinin sarakuna dan siyasa babba kane ga hakin ma cibin su tabi Naija lola ya baka ka rike an bika gashi kai aiki al'ummar birni al'ummar kauye ka rike mulki suna ta amfana kai jira mu je jirgin maniyyata kai ne yunkura mu je jirgin mahajjata kai ne kai uban marasa uba ne Ibrahima yunkura mu je jirgin mahajjata kai ne kai uwar marasa uwa ne Ibrahima yunkura mu je jirgin mahajjata kai ne baya koya marayu Ibrahim yunkura mu je jirgin mahajjata kai ne ga ubangida bala su banzi na gode yunkura mu je jirgin mahajjata kai ne ga uban umma salimi ne Ibrahim yunkura mu je jirgin mahajjata kai ne an wan samu to sai dai Allah yunkura mu je jirgin mahajjata kai ne mashi mai kashe arna Ibrahim yunkura mu je jirgin mahajjata kai ne ga kibiya mai huda maza Ibrahim yunkura mu je jirgin mahajjata kai ne Ibrahim maki bar maza da mama yunkura mu je jirgin mahajjata kai ne Ibrahim rana ne emudin yunkura mu je jirgin mahajjata kai ne kai idan ana giwa ba abu berawa nukan ba mai kirki ba aka sinaiwa Ibrahim Balarabe ina bika mai hailala da salati da istighfariya zaka da masu da koki baba ya bada yana rukun dangi ne ba su kokawa cikwabsu ta Neja baba gulbi ne Ibrahima a barka sai Allah dukkanin hidima in har ku ta tashi mukan ishe shi gida dai ko a can ofis da mun faɗi Ibrahim baba zai yi ta babu inkari babu tawaye babu ɗar babu tun shakka aje gida kai ne aje dawan kai ne da ka muje malam baba dan malam mai halin malam jikan malam mai kamar malam ga uban malam irin jinin malam da tare da malam ga aminin malam Ibrahima muje sadaukin zaki mai halin kirki riga sadaukin zaki na sabuwa damuwa mai fada da cikawa baba dattijo gaban ka na taka dai rawar ajo riga da imani riga da tauhidi gare ka nai nuni rike mutaranka ka ba su alkhairi hakkin tacewa da kai Ibrahim aje gida kai ne aje dawan kai ne da ka muje malam baba dan malam gashi baba saraki mai halin kirkiya san turakin kagara ga jinin mulki mai adon alkyabba mai adon dokiya ta kamata ya Allah ba hali dai ba ta kamata ya Allah ba kudi dai ba ta kamata ya Allah ba isa dai ba kama da wani tunni na gane wallahi na duba ba ta yin wani
idan ku har ka ji wani zaka gan wani wallahi barzo ne ko sadauki ne san turaken gagara baba mai Allah al'umar bojo yau mun zamo naka mata maza duka birni da kauyenka ga mahannanka ga mugun Allah da ke mu amana baba mun bika ka dauki nauyin mu ka share kokan mu yara da manyan mu mata maza namuwa da yadda ka tsarawa mu ba mu jayayya domin a farkon mu mun samu tarbiyya Allah ji kan albarshi ya samu kan hayya rukun amana shine ya ba mu tarbiyya da mu da manyan mu daina jayayya kafin Allah ya karbe shi kun ka yabbun mu ya bar wasu buce sosai kwarai tsakanin mu yace mu da mu amana kwarai da junan mu mi ma biyayya sosai babu tawaye yau gashi mun hada kan mu birnin har kauye mun baka duka akala kayan jaye ka gyara dan yawo da ke ta tawaye ka gyara dan banga da ke ta bankaura dan kaɗe sai mata ijin wuta sai yaro tsare gida sai babba bandawa sai zaki fashin dare sai koriya margan dutse ka wuce aljihu tsakin ta ma mai nauyi a baka sai dai Allah a gulbe kai ka ci mai gardama kowaye safa ta yara yammaci sai manya ga amanar gwamna ga na Yakubu namu ga na sarkin kagara ɗan Imam Ibrahim ka da oba da masu yin bankaura ka da oba da wanga dan tawaya mai kare mai kura mai uba mai yaya mai maza mai mata ga uban umma Salim baba Allah yayi taka dauto daidai gara yamma daidai warware ballalla mai fare bai zo ba gashi lotan ya zo ga dare ga badare ga darin mai doro ga darin daurare na daure shi zai daure ka gyara dan yawo da ke ta tawaye ka gyara dan banga da ke ta bankaura da ka gano soja garin wuta za a yi da ka gano zaki rikici za a yi baso wuta Ibrahim baba sai Allah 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 ubangidan masu mai matasa ne Masa'uda na cewa mai halin kirkiya Masa'uda amanar mu bai yi karya ba Masa'uda ya damke bai yi warkewa cikin gidan nan na zo na gaida kai sansi Muhammadu Sani nawa mai halin girma Allahu ya Allah ya kara alkhairi Allahu ya Allah ya ja da zamaniya mu gaida sarkin yaƙi baban gida namu amana ka da mukewa ba kai yi karya ba Sanusi fi'i namu bai yi warge ba amana ya da mukewa bai yi karya ba bala su banzi namu mai rukun fati na rabu mai Allah uban gidan yaro ga Ahmad Bello a ja kaya ne injiniya na mu gaida insadi Allahu ya Allah ya kara alkhairi Allahu ya Allah ya ja da zamaniya ina da fatan hairan waka ta Ibrahim Allah ya ja zamani ya ja da kwananku ya karɓi addu'ar mu ya yi da dukkan nufin mu